tankin. Babanka kuma ka san baya da ma'aikata. To ni ai bana ma da baban. Domin da ina da baba, da na samu ci gaba a cikin rayuwata. Sulbul, ka iya bakinka. Idan har kana ganin kana ji da kanka, me yasa baka sai janareta ka hada ba? Ai kai ma na din gidanka ne. Kuma ma na ji cewa a kwanan nan kana samun ɗaukaka a aikinka na ɗan sanda. Haka ne? Malam Fande. Wato kana kishi ne da ci gaba na ko? Wai kai baka san ka girma ba ne? Me yasa baka da da'a ne? Mama, an gudanar da wani bincike. An ce shin biredi na ƙara yawan jini a jika. Saboda haka ƙara min sala guda 2. Zai ƙara min jini. Ya sa fuskata ta yi sheƙi. Mama, kina da abin mamaki. Kai wa babanka ma.